nake. Dan Allah ka tsaya ka ci. Me kuma zan sa in ji? Kare da yanki ba waɗanda suka rage da ban ba. Ki yi haƙuri dan Allah ki kyale na. Haba Haidar, ko Allah fa ana mishi laifi ya yafi ballantana kuma mu mutum dan adam. Bari ka ji Haidar, shi so bai da takamaiman wurin da yake sauka, mai kuɗi ko talaka ko basarake. Kawai yana sauka ne a inda ya riske kai ne. Allah ci Haidar ka cece ni, ka ceci wannan jaririyar zuciyar da ba ta san komai ba in ban da soyayyarka. Idan ka tafi ka bar ni Haidar ban san ya zan yi da rayuwata ba. Haidar, ka taimaka, ka tausaya mani ka agaje ni. Haidar idan ka fita daga rayuwata wallahi ba zan iya ci gaba da rayuwa ba. Zan iya rasa tawa rayuwa. Please, kar ka tafi ka bar ni masoyina. Ke, bai masoyin naki. Haidar, inda ka bar da ba zan motsa ba sai dai na bushe. Ta bi jiki